Ahababu Rasulallah take maulidi ya Rasul mu mun mabai'a kuma mu da kai muka jingina. Mukarramatul Ahababu Rasulallah take maulidi ya Rasul mu mun mabai'a kuma mu da kai muka jingina. Aya madaukakin sarki Allah ka san da kai muka dogara, kala tallafa mu ya sarki hasbuna gare ka muke bara. Wata da'ira muka kirkira ya rabu sanya ta tira, ka sanya albarkarka a cikin ta ya hasbuna ka dada mana. Tsira da bayyancewa ya raba na ka yobin annabi Muhammadu Rasulullah kenan wanda zuciyar mu take tabi. Sa'ali da sabon samun ya kware sun ladabi, sun ba da rasu da goban su ga annabi bangon jingina. Bara mu gani tsokar annabi Sayyida Fatima ba Qurayshiya, Sayyida salamu alaiki garaki ne sallama ya gimbiya. Mun sani kwarai Sayyida da san ku kowa yake yin tutiya, kuma ga mu mun zo gare ku Sayyida sai ku ba mu dandana. Mukarramatul Ahababu Rasulallah take maulidi ya Rasul mu mun mabai'a kuma mu da kai muka jingina. Bara mu gani Shehu Tijjani Ahmadu mai Tijjaniya, sai mu sanya Shehu Jilani mai bada sirrin tarbiyya, sannan na Gausul Agawas bara ba sirrin tafiya. Sabu ne muke tungawan mu na sani nake da magana. Salamu alaika Rasulallah sahibul wasilatu shugaba, mun yi sallama gare ka Rasulallah kai muka sa gaba. Karaba mu sirrin tafiya ya da aban Zainaba, lahi lazi manzan Allah mu dai da kai muka jingina. Muhammadu duka Rasulullah ya gamu dukkaninmu muna shiri, mun sanya sabon ɗinki ga shahirai na shekiri. Zakirai suna can gefe wasu suna yin zikiri, kada wanda ya zauna a gida ya fito muna yin magana. Mukarramatul Ahababu Rasulallah take maulidi ya Rasul mu mun mabai'a kuma mu da kai muka jingina. Kowa ya fito kada wanda ya zauna ƴan uwa na yo kira, fagen hidimar manzan Allah ka jure a ce ka gagara. Kullum bukatun mu hidimar Rasulallah mu kirkira, so muke ma'aiki ya mana shaida mu da shi muka jingina. Ina jaruman suke yan amutu a hidimar ma'aiki ja gaba, mu fito ku ce labbai ka Rasulullah ya abba Zainaba, da sansane ake dacewa kar ku ce ko na shiga jazzaba. Idan ka je wa Allah da san ma'aiki to ka gama magana. Tallafin ka manzan Allah ka sani shi muke so kai mana, a cikin masoyan ka samu a gaba ya Rasul kai mana. So muke mu dinga ganin ka kala mun ce Habibu Shafi'una, muna yaban ka mu dinga ganin ka maulal mawali kai mana. Mukarramatul Ahababu Rasulallah take maulidi ya Rasul mu mun mabai'a kuma mu da kai muka jingina. Ga mun fito nan molu duka mun yi sabon dunkuna, ba taro da sisi na mu ciki duka dan kai aka yi mana. Mun sha domin manzo Muhammadu shine majingina, ya Rasul kai ba man baitin duka mu da kai muka jingina. Aya majinginar dafawa ga mu gare ka duk mun risina, mun zo gaban ka da jinjina gashi kan mu duk ba huluna. Ya sani yasnainil wujudi duban mu dan shi ilahuna, ran gobe mun zo fadar ka mu shige ba magana. Babu zubi babu dabara cikin lamarin mu da da'ira, kaunar Rasul ita ce gaba dukkanin mu yan da'ira. Sai muka bakari ba mai girma sunan ki zakira, ya dir ma'aiki sannin ki ya mai kyawa suna. Mukarramatul Ahababu Rasulallah take maulidi ya Rasul mu mun mabai'a kuma mu da kai muka jingina. Ina kira ga dukkan ƴan uwa masoya ku zo ga mafuta, kaunar ma'aiki da ita ce ake samun dukkan gata. Mun bi ka mun sallama maka sannin ka ya abban binta, kaunar ka shine ya dace magiyin ka dole ya sha kuna. Duk wanda ke san annabi ga wata da'ira na yin kira, ya fito da sauri dan Allah kar ya ce za ya tsaya jira, dan hidimar manzon Allah kar ka ce za ka tsaya jira. Dan uwa ku zo mana bauta makama annabi shine majingina. Bara mu dakata haka ya sarki Allah ka ƙara salatuka, in daira mun sallama maka ga hadiyar baituka. Silar dairar ya Allah sanya mu duk mu je garin maka, dairar mu na dan kofar kaura a